alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau ma kamar kullum kuna tare da naku Usman Zunnuraini a shafin yanar gizo ta YouTube, wanda insha Allah ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi a Bitcoin mining cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Amma sai kun guji scammers. Akwai scammers waɗanda za ku sa kuɗi ba za ku ji labari ba, ma'ana za ku sa kuɗi ne su bi shanun sarki, wanda idan ka sa kuɗi za su ce maka ka sa dala 50 za su baka dala 200 ko dala 300. To wannan kai ma daga ji ka san cewa abu ne wanda ba shi bane ba. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi direct yadda za ku samu kuɗi cikin sauƙi a Bitcoin. Da farko dai yanzu nan shine dashboard ɗina. Kun ga sunana nan Usman Rabi'u Adam, na yi rajista da shi. Wannan kuma shine sunan website ɗin, speedmining.net. gashi nan speedmining.net. To da farko idan ka buɗe ka yi rajista, da farko za su baka 30 Bitcoin. gashi nan kamar yadda suka fani, gashi nan 0.00000030 Bitcoin. Kafin mu zo maganan withdrawing, za ku gani live start, gashi nan online 1374. idan ina bayani wanda bai gane bayanin ba zai iya tuntuɓa ta a nambar wayata kamar haka: 08069723678 domin neman ƙarin bayani. To da farko za ku ga cewa gashi nan akwai one dice, start dice game, gashi nan kamar haka, gashi nan. To za ku ga collect. Wannan abu ne mai sauƙi wanda idan ka danna nan, idan kuɗinka ya kai danna collect ƙarshe, amma speed mining kuɗin sai ya kai 1000 Bitcoin. So ga beginner, wannan shine beginner 4% day 600 satoshi. To kowane satoshi akwai yanayin da za ka yi samu wannan ɗinsa. Satoshi day 600 satoshi day, da kuma 30 days life. Idan kana so ka siya za ka iya siya a nan, ga yadda ake siya nan: buy a new miner, ma'ana Bitcoin ɗin kenan. Ga buy da aka siya ɗin. To za ka tafi direct, idan ka zo za ka samu wani abu an rubuta dashboard. In ka shiga dashboard shine zai kawo ka asalin inda kamar a ce main menu kenan, zai kawo ka asalin main menu. To bari mu tafi direct, za ku ga gurin inda muka baro yanzu, gashi nan za ga affiliate. Idan ka zo kan affiliate ɗin nan sai ka danna shi kamar yadda na taɓa shi, za ku ga ya kawo muku, gashi na loading. Ku jira minti kaɗan ya buɗe. To gashi ya buɗe. Idan ka zo nan wannan speed mining ɗin naka, gashi nan sun ba da your referral URL. Duk wanda ya rijista a nan za ka samu referral views ɗinka, za ka samu bonus. Za su dinga baka, gashi nan sun rubuta ma: refer your friends and receive 20% commission on all their deposits. Idan sun karɓa, amma har sai sun yi making deposit a kai, za ka samu referral na 20% daga ciki. To sannan in ka duba za ka ga akwai page views. Kaga a cikin wannan ɗinka ba wanda ya kalla referrals ɗinka. A cikin your referrals friends ba wanda ya wannan 0.
gashi N from reference shi ma ban samu ba tukuna. To kai ma idan ka yi za ka samu. Wannan shi ne copy and paste, kawai za ka zo ka yi a nan gurin kamar yadda yake haka ɗin nan. Za ka yi haka sai ka yi copy. In ka yi copy sai ka je ƙasan YouTube ɗinka ko ka je ƙasan Instagram ɗinka ko wani shafinka na yanar gizo inda kake da friend da yawa wanda za su gani, sai ka je ka yi pasting ɗin shi a nan. To kana yi shi kenan insha Allah, amma da farko sai ka zo ka yi register da su tukuna, sannan za ka samu. To kun ga Bitcoin ma za ka yi making kuɗi da shi online. Har kullum dai kira muke daga matasa su tashi sai an gwada akan san na ƙwarai, sai an gwada akan san na ƙwarai. Haka kawai kana kwance haka kawai ba za ka samu kuɗi ba. Dole sai ka bibiya da wayanka yake hannunka. Siyan babban waya yana da amfani, amma wasu ba su san me amfanin ma siyan babban waya ba. Wasu kawai suna using babban waya ne ba tare da sun san me amfaninta ba. Saboda haka sai mu dage mu ci gaba da wannan. Naku Usman Zinuri, kamar yadda na faɗa muku za ku iya samu na a namban wayata mai kira 0806972368. Ai sauraro lafiya.